A cikin shirin namu ne ba tare da ɓata lokaci ba za mu kai ku zuwa ga abubuwan da muke ɗauke da su kai tsaye. Amma idan yanzu ne farkon ziyarar ku wannan tasha tamu, ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sai kuma ku dangwala mana alamar lakin ga wannan bidiyon domin samun damar ci gaba da kawo muku al'amuran da suke faruwa na yau da kullum. Ga waɗannan abubuwa nan sai ku kalla kamar haka. Baba ka tsaya ka kalla. Yo Kido! Yo Kido bala'i. Yo Kido bala'i. Yo Kido bala'i. Yo Kido bala'i. Fresh suka bi ni da kallo. Wana bata ta nuno. Ita ce mana yanzu ta juyo. A tubulin kika ganta didano. Kai Kido ta samun ido. Shi da boss yanzu ya kake yan Kido. MT Hugo duka mu zo. In na zo gurin ta cika san ido. Ita ce. Ita ce, ta girma kamar ta fashe, ita ce,